maganan wannan bawan Allah halifa ne ta yi a kan shi ne ke so ne wani ɗan magana da Allah jama'a kuma ke bani da Allah asitu ya kuri saboda Allah kun shiru ina sama mafi yawan da muka taru a nan matasa sun fi yawa shi kuma amfanin taro ba a taru ba amfana da taron da aka yi shine abin da ake bukata yanzu babu ba wai dukkan abin da bai da amfani shi da banza duka ɗaya Allahu akbar akwai 30 a cikin bakin mutum duka rubabbu ya bude sai ka biyar da kanka haka son ka duba bakin da hakori guda 5 kaɗai ne a bakin mutum amma da ya bude sai ka rika ganin haske ka fi bukatar hakori 5 nan da hakori 30 kenan abinda ake bukata shine amfani to samari matasa yau ya bayyana duhu ya kau kowa ya san wanda zai bi kowa ka san wa nike bi da nike bin nan me nike nema a cikin abin da nike nema me na samu me ya rage mini da ban samu ba idan kana bin bayan mutum yana ta karɓa shi sai ya je ya faɗa rami da me shi ya faɗa rami shi kai ma ka zo ka faɗa rami shi wanda ya faɗa ramin nan an yi a bashi hanzari a ce da Allah bai sa akwai rami wurin ba ko bai gani ba amma kai da ka bi shi ka faɗa na suna ka mahaukaci kai mahaukaci ne ƙwarai ai ka ga ya faɗa rami kuma ka san wurin na akwai rami sai kai ma ka zo ka faɗa suna ka mahaukaci to kenan duk mutumin da kake bin shi ka san me kake bin shi kana yi ko me ka samu ko me za ka samu maganar da wannan bawan Allah halifa ya faɗi yanzu nan maganar nan nake tunasar da samari kowa ya san nayi kowa ya san abin da yake yi sannan ka kalli kofofi wani irin kofa ne ya kamata ni in bi don kowane kofa yana da mai kofa Allahu akbar kowane kofa yana da mai kofa to yanzu kalli kofofin nan duka wani kofa ya kamata kai ka bi akwai kofar Maulana Shehu Abdullahi mai Kano Allahu akbar radiyallahu ta'ala anhu kowa ya san kofan ya ga abin da ke cikin kofan ya ga amfanin da ke cikin kofan sannan akwai kofar Maulana Shehu Iliya radiyallahu ta'ala anhu kowa ya ga abin da ke cikin kofar ya ga abin da aka bi kofar aka shiga ɗakin aka samu aka tura Allahu akbar kowa ya gani Allahu akbar to yanzu idan mutum kana kallon abu da idanunka sai kuma aka ce baka gani ba gashi nan da idanunka ba sai aka ce baka gani ba to in akwai wani mara suna kai kenan to in akwai mara suna kai kenan saboda haka samari ina rikashe ku san kofan da za ku bi kuma ku san abin da za ku bi ku samu wannan bawan Allah magana nake so in kai shi kamar minti biyu ku bani ku yi hakuri shi wannan bawan Allah baba magana nake so ne a kansa wato sannan duk malamai ce idan manzon ya faɗi magana idan manzon Allah ya faɗi magana akan mutum 40 suna zaune manzon Allah ya faɗa to duk malamin hadisi na duniya bai wani magana akan hadisi in an samu sahabai 40 kowane ɗaya daga cikinsu ya ce na ji bakin manzon Allah wannan hadisi ake cewa mutawatir shi kadai ne a wurin Abu Hanifa yake share zahirin Alƙur'ani in an samu mutum 40 daga 4 ne zuwa amma 4 akwai gaddama 10 ma akwai gaddama 20 akwai gaddama amma 40 ba gaddama a ciki
to saboda haka zan faɗi maganan ga gaban masu gashi dai amanullah gashi babu shi Abdullahi mai kano zaune zan faɗi wannan maganan gaban kowa da kowa ya ji. Allahu akbar. Muna saurare. Wannan bawan Allah ni Abdulmumin na dade ina mamaki wallahi ba don yi na dade ina mamaki me yake so me yake bukata. Ni da nake zaunin nan ba malamin shi ba ko kala ban taba karantar da shi ba balle ya kulu da kulu ban taba karantar da shi. Ni ban sa shi tsarikar tijaniya ba ban taba sa shi ban yi sa shi ba san yadda aka yi ya shiga tsarikar tijaniya ba sannan ban tarbiyyantar da shi ba ban iya ban sani duk abin shi da abin shi na gan shi. Amma wannan bawan Allah duk inda za mu gamu da shi mamakin da ke gaya muku kenan wallahi kasa yake shuguna ya gaishe ne hannun shi biyu kata. Allahu akbar. Yanzu Jama'a aziki. abin da magana gani ru'usu da shahada hannun shi biyu kasa ya dade yana yin wannan kuma na dade ina mamaki ni wanda ke nema ni ba malamin ka bane ni ba shehun ka bane bai maka komai ba kai ban ma dangi ma ba sani ba ko muna da dangi amma ba abin da yake ashe to lokacin ina mamaki amma yau ban mamaki abin da sa ashe abin da yake nema ke. Allahu akbar. Kaga ni ma wani ya kai ne wani buri na Allahu akbar. balle su shehu Iliya balle mu lamu shehu Abdullahi mai kan Radiyallahu saboda shi ta'ala. duk wanda ya nema ya samu duk wanda kaga duk manomi dole kaga kayan noma a wurinsa. Allahu akbar. Wanda kaga kayan noma a wurinsa abu biyu ne ko ya sai ko ya sata. Allahu akbar. Inda kaga kayan noma a wurin wanda ba manomi ba abu biyu ne ko ya sai ko ya sata. Dole ne kaga kayan noma a wurin manomi. Wannan bawan Allah tun daga wannan lokaci ni Abdulmumin nake son shi. Manzon Allah kuma ya ce idan kana son mutum wani sahabi ya ce manzon Allah ya Rasulullah ina son wani ki kana son wani ya ce ina son ya sani ya ce bai sani ba sai ka gaya sai ka ce mai kana so shi don ya ɗauke ka masoyi wannan lokacin nake son wannan bawan Allah. Allahu akbar. Amma ban taɓa ce mai ba. Allahu akbar. Amma yau da zan faɗi sai na faɗi shi gaban Shehu Abdullahi ne kuma na faɗi gaban ku wannan bawan Allah ne masoyi na. Allahu akbar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. To alhamdulillah rabbil alamin. A doktor mun gode Allah saka da alheri. Ba mu da magana fadi. Shi Allah ya biya. An kare wazi ina ji da zikiri saboda wurin ya samu ya karfafa inda ya kamata. Wani baba kana kusa insha Allah wani zikirin. Malo Ronaldo. Malo Ronaldo. Speaker. Apa shi ce na ku? Malo Ronaldo. Malo Ronaldo. Kuna da minti 8 zuwa 10 ta can. Lokacin ku ke. Baiwa mai baiwa, mun gode malar ado. Habibi mai kaifin hankali. Baba malar ado kai likitar zuciya ne. Ka wanke zuciyar dubun bayan Allah ta sa Allah a ciki. Ta shirya da mu baba da shi yau mun shiryu. Sannan ta seta mu da shi yau mun setu. Na gado da jiwar gane ba na jin wani mutum ba. Da shi da tirmizi rubawan Allah. Duk mai san ma ba ya cire hannu sama. Gloria, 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 gloria. Gloria, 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 gloria. Na dauko kasidan baba. Na dauko kasidan baba.
sarki da mamawa yana sai babban caman mu wa a ci gaba da aiki so a yi wazi insha Allah abin da ka bari mu yarda shehu na Abdullahi baba mai mutum dubu bayanai baba mai mutum dubu a gabanai ko je ka mutum tashi kai mai yanda yake nema iyakacin duniya Allah giwa mai jama'a na kowa Allah bai ya wa rago kaya Allah bai ya wa rago kaya sai ya ga yana musu sai nan ya mai su giwa mai jama'a na kowa wilayan baban gaba ya giwa mai jama'a na kowa karamomin da ka shaguna mu Abdullahi asalin manzo Allah ya zo ga shehu ya zamo Abdullahi giwa mai alkur'ani mai kada ba su ya da karo azatu waliyar Allah ya zo ga barhama kaula ya zo ga baba giwa ya zamo Abdullahi giwa mai alkur'ani mai kada ba su jada kai cikin wuta sannan kuma ya jan ido suna kulla makirci sun ce za su zo gaban ka wanda sun iso
alhamdulillah rabbil alamin mada amanan tawfiq mada amanan isa ronaldo Allah saka alheri tabaki da tabakaratu chairman mu sarkin dagon bawa ya ce wai lokaci na tafiya mu kuma mun sa wanga wuri ba za a yi wazi da yawa ba aka yi wazi kadan a sha zikirin yadda ya kamata don an riga an fara komai tun jiya Allah ya tabbatar da alheri shi yasa malamin da ya amfana da mu shine Sheikh Malam Abubakar Siddiq wanda yake ya fito gari mai nisa daga can Accra ya yi zama daga Madinatu Kaulaha ya yi zama Kose na Sheikh Ibrahim Yas Malam Abubakar kana tuno fara fadal mashkura Allah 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 nafi Allah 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 لئن صدني القبر أحمد سرده فما صدني عن شوقه الدار فرسه لئن صدني القبر أحمد ثربه فما صدني عن شوقه الدار فرسه gaskiya an tunasar da ni wani abu aka yi maka lawo mana baka yana tafiya yana da mara yadda ke tafiya da shi ina ji bai manta yana tafiya da matar shi ne mai daki shi da kan filato ta jami'ai baiti doktor ina kai hanya sai da bismillah zo ki zara mijinki baiti da kanshi insha Allah tashi gaba mosa gaba da gomba gaba moshi Allahu akbar sarki wannan mu ba washe ne matan shi ba da gomba shi yasa ita da kanta tashi mai baiti ba wai daban da ba sake shi ki sake baiti kawai to inji sarki falan da mai wai mosa ci daki yau mosa wannan kun gani bismillah اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح ما ولك والخاتم ما وكنا صراط الحكيم والهادي الى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر ومقدار العظيم وليت بحب المصطفى الحتم احمدا قبل الكون والأخلاق فرعا ومعتدا فتاني هواه قبل أن أعرف الهوى سقيت من نسياني أحمدا علمت به والناس في سنة القراء فمتعت بالغدار إذ كنت مفردا وزهدت في هذا الزمان وإنني لفي غيرة مما يرم محمدا شريتي على يا رسول الله وارفع شكايتي إليك وخالك أرض سودا زماننا تركوا بين وجه أروح أرجع إلى الموت سيدنا محمد رسول الله alhamdulillah rabbil alamin wallahi matan da su ma sun je sun gwada na bashi ga fashi da yana ga fashi uku na kasa kwashi Allahu akbar gashi matin to matan kuma sun ce sun gwada Mr. Chairman babban sarki Allah kara maka rama sarkin da bawa ina ji promotion nan zai ci gaba da aiki ya shiga da mu cikin wane ne Shehu Ibrahim wane ne Shehu Tijani ya yi bushi ciwa ne kai ya sa mu cikin shauki gaba daya haka na Shehu Ibrahim Allah taimaka malawi kuma sun gamu nan yau insha Allah malam nafiu ka ce wa ce malawi sun gamu nan Abba Abdullah bismillah بسمك اللهم بسم الله بلسان الحضرة والحمد لله فداء لحقيقة محمدية والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين
وعلى آله وصحبه الطاهرين الطيبين. ورضي الله تعالى عن حاتم الأولياء أبو العباس مولانا الشيخ أحمد بن محمد بن مختار بن سالم شبت النبي الشريف الحسني رضي الله تعالى عنه وارضاه وعنا به آمين. ورضي الله تعالى عن صاحب الفيدة القطب المقتوم وغوث الأنام مولانا الشيخ الإسلام والسعادة الأنام الحاج إبراهيم بن الحاج عبد الله رضي الله تعالى عنه في مدينة كولة رضي الله تعالى عنه وارضاه وعنا به آمين. ورضي الله تعالى عن كبريت الأحمر زينة الحضرات تعود السامحين جود لدى جود آني مولانا الشيخ عبد الله أحمد. ورضي الله تعالى عن خليفة الأكبر مولاي الشيخ أحمد أبو الفيدي رضي الله عبد الإله البدر الوخاي أمة الإسلام أمة خير الأنام أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم. أقدم لكم بأزكى تحية من عند الله الزكية مباركة نفيسة التي مبدأها السلام ووسطها رحمة وآخرها بركة ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. godiya tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda sonsa da ikonsa da kudurarsa da irada shi ya tara mu a wannan bigire mai albarkakewa wa rabbuka ya lukuma ya sha'u wa yahtar. wannan wuri na alfahari hal ana da kasakewa an taba zauna a kai wannan wuri ba don komi ba don a nuna godiya a nuna farin ciki zuwa ga Allah madaukakin sarki da samun wani abun da kowa bai samu ba. shine mutumin nan da kake ganin shi mutum bai taba zauna bai sa wani abu gaba yana so ba. to abun da kake son nan ake duba yana da kyau ko bai da kyau, amma dukkan mahaluki yana da abun da yake son a zuciyarsa, hatta gabobinsa akwai wani gaba da yake son fiye ga wata gabar. mutum haka Allah ya halike shi to amma wannan zama ne na nuna soyayya da kauna. mu da kanmu mu ziyarci zunanmu mu kallafi sakun zunanmu cewa irin wannan taro akwai sirri da ba za ka same shi wani taro daban ba. akwai sirri nazara wani in ka halba da shi ya ganka ka gan shi wallahi ka gama kai da aboke na hal'ana da kasa. wani akwai sirri na mushafaha wani in ka ba shi hannu wallahi hannunka bai taba bushewa hal'ana da kasa. في بيت برحمة لا إله إلا الله لا إله إلا الله. akwai sirrin lukuma ga ya mini ina za ka samu sirrin lukuma kamar taron maulidi. abincin maulidi ma ba sirrin wasa ke tare da abincin maulidi. duk abun da ke damun an kai niyya ka ci abincin maulidi wallahi ka warke. ba don komi ba don wanda aka yi taro don cin. saboda shi maulana da gaushi shehu ibrahima yake cewa salli ala man azam maulidahu haqqan harum masal jahimi muttalim ifalli rabbi mugezele. la ilaha illallah la ilaha illallah. salli ala man azam maulidahu haqqan harum مسجه لمترم بفل ربي مجزلي. لا إله إلا الله لا إله إلا الله. صل على من حضر مولده حين الذكر يكون مسلاما صبر يوم بدر المرسل. لا إله إلا الله لا إله إلا الله. وكل من جاد بشيء من مولد المختار وكل من جاد
الآداب شيء مولد المختار خير كرامة للخير أي فإنه كمن ولي لا إله إلا الله لا إله إلا الله bari mu waiwaya a bayan mu nemi izini saboda abin automatic ne an fara an tafi kenan saboda shi bayan yadda ya tabbata ga maulan mu shi Ahmad Tijani yadda ya tabbata ga maulana sahibul faida shehul islam Alhaji Ibrahim Yas yadda Allah ya tabbata ga maulan mu shi Abdullahi Ahmad mai Kano Jallo yadda ya tabbata ga Halifatul Akbar alhamdulillah da yake duka wikayatul lahi aghnat an mudafati bayan haka ina neman izini a gun babban shehu na wanda yake babba uban manyan mutane shine shehunmu shehu Amanullah. Bayan haka ina neman izini a gun doktor a shekhi wanda yake malamina a doktor Abdulmumin wanda aka san shi da malam Olo, sannan kuma uban gayya wanda in aka kire ikin samiya aka kawo ikin kuka aka dasa to samiya koma gari. Saboda shi ina nufin malaminmu wanda yake in ka gamo da shi a hanya to in shi kake nema to ka wuce ka bar shi ba za ka gane shi ba ne, saboda sabon ladabi al'adabu ya za salik fa innahu babun likulli salik. To shi ina nufin da a sheikh malam Ado wanda aka san shi sannan kuma sakiki uban tafiya wanda tare muke harkokinmu na shi Abdullahi Ahmad mai Kano wanda yake shine a shekhi Modebo wanda aka san shi malam Mas'ud yana nan tare. Sannan kuma da izinin Mr. Kyaman inda ba moshe yake to ka Gombe ba ka da magana, Kyaman shi tunan ma na kwashe. Sannan kuma ina yi mai izini a gun iyaye na mata bayin Allah kuma da madahohinmu da makada manyan sarakai wanda suka fito sassa suka zo, ina neman izini a gunku manyan sarakai na gargajiya da an faida. Maulana al-Gausi yake wa kullil muluki al-ardi namat uyunuhum wa hadha mulukun la yuba'u bi dirhamin. To ku sarakan faila in aka ke kai dan sarkin faila ne to an baka aiki an aza maka kaya, batun hidima ne. Shi wanda aka baka don shi Maulana al-Gausi Shehu Ibrahima shine yake barhama madikuhu barhama hadimuhu. Shi Shehu Ibrahim ni malhan annabi Muhammad ne, kuma ni Shehu Ibrahim ni hadimin annabi Muhammad ne. Naka ke kai dan sarkin faila ne to naka hidima ne. Hidima ka ringa hidima. Hidiman nan man hadama hudima, man istahadamnahu kaddamnahu. Innal ladhina hadamuni nalu muradahum sa'adatan wa malu. Inda kudi kuke son ku yi ma shehannai hidima, ku yi ma Shehu Ibrahim hidima, wallahi za ku mutu da kudi. Shehu Ibrahim shine maganin kudi. Wa aqni fakiral muntamina li hizbina ji Shehu Ibrahim. Allah masoya na ka ba su kudi kai. Duk wanda ya san Shehu Abdullahi mai Kano a rayuwarsa yana cewa Allah ya ba ku kudi. Bai kewa. To za ku samu kudi, al'amarin Allah yana tafiya da lokaci ne. In baka same shi yau ba gobe ka samu, amma kakka sa kanka cikin talakawa, wallahi kai ba talaka bane. Ko daidai gobe za ka mutu, she ka mutu ka bar kudi. Saboda shi din kudin kuke son ku yi wa Shehu Ibrahim hidima, wallahi kun yi kudi. Allah ya saka muku da alkhairi masu hidima wannan wuri. Wa ala ra'ashim wanda aka san shi da malguna shine wanda ya tashi ya tsaya da gayyata har muka zo wannan gari. Allah ya saka masa da alkhairi, da tawagan da masu hidiman duka manya da yara maza da mata, Allah ya saka muku da alkhairi.
wannan maulana al-gausu shehu ibrahima wanda yake abal kalbu illa an yakuna mutayyaman halifa garamin bin nabiyyi muhayyama maulana yake atani bulitu bi hubbil mustafa al-hatmi ahmada abil kauni wal ahlaki far'an wa mahtida atani hawahu qabla an a'rifa al-hawa sulitu bi niran istiyaki ahmada maulana al-gausu shine wanda yake jami'u su'uni al-khalqi min sha'ni failaki fa'aini wa kalkali wa tirsi wa laklaki kilami wa niksi kad hadamtu li dhikrihi zikr rasulullahi a'lu wa artaki wanda shine yake da aniya min salma wa laila wa kallila tazakkura rabbul gadairi musgala wanda yake wasiftu bi rabbi jadali bil lataifi wa bil mustafa al muhtari ayn al ma'arifi maulana shehu ibrahim yas ba da wasa aka yi ba shi al'amarin shehu ibrahim al'amarin allah ne maulana shehu ibrahim kutubi wanda aka san shi da sahibin faida wannan matsayi na sahibin faida wayanda suka nemi wannan matsayi allah bai ba su ba suna ba su da adadi shi al'amari kutubi wanda aka san shi kutubi ba yawan tasbihanka zai sa ka zama kutubi ba ba karatun qur'ani ka zai sa ka zama kutubi ba ba yawan salati ka zai sa ka zama kutubi ba ba yawan istighfari da hailala zai sa ka zama kutubi ba amma ba za ka rasa naka ba amma shi kutubin ana haifan mutumin nan ne da abun shi sannan kuma ya kai lokacin da ya kamata a bayyana shi sai a bayyana shi shi suna ne aka sake in aka ce wani annabi ne to mutane mu sun ke ka kawo kai a filla kuma sai aka sake direban nan aka sake sunan direban nan ake ambatan shi kutubi amma maulana da gausu shehu ibrahim yas wani mutum ne in ka ce da shi mutum ne to wallahi kaga mutum ya cika mutum shehu ibrahim kashi guda ne shehu ibrahim yana da sai shehu ibrahim yana da jiki maulana da gaushi shehu ibrahim yake waliyi in ka same shi kansa bai yi kato ba bai kika waliyi ba maulana shehu ibrahim rawanin da shehu ibrahim ke yi rawanin ma yaji 10 ne rawanin annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam yaji 10 ne maulana shehu ibrahim yana da wani hususiya da allah ya ware masa shehu ibrahim hafizar qur'an an yafi in nafi shehu ibrahim an haife kai an wayi gari ake kafi ne ran da kashe aka ke kafi ne kaka yadda shi al'amarin tsarin waliyai ladabi ake nema cikin sha'anin kan ladabi ake tafiya shi uba yana da hanya yake dana ya fi ne amma kai da ba ka da hanya kake na fi ubana wannan ba ladabi ba ne maulana da gausu shehu ibrahim yas yana da shekara 11 malam kowane fannin ilimi in ka taba shehu ibrahim za ka same shi maulana da gausu shehu ibrahim ya zo ya kai abai wanda allah ya ba uban maulana alhaji abdullahi kabir shehu ibrahim ya gama da ilimin uban gaba da yau sannan kuma sai ya waiwaya ya nufi teku yake wazala abdu katlakiyar ilma fa ja'ahu al-iznu biduni wahmin wannan bawa ya gamu da ainihin ilimin nan ni ibrahim ni ilimi saboda shi in ka duba tsarin diwani ya tafi da shi ne akan hurufin ija saboda shi kagan yake alif ya fara abal kalbu ya zo ba ya fara bulitu ya zo jimun ya fara jami'u su'unil harfi haka yayi har ya gama diwani ya gama da abun da ake rubuta ko alkalami da za a diga kan takarda an tambayi malaman Murtaniya me kuke zuwa a gun shehu ibrahim kuke nema in ilimi ne allah ya baku
sharifani ku jikokin annabi Muhammad ne. Sai suka ce a'a abunda muke zuwa muna doka a gun Shehu Ibrahim tsakanin wasali da wasali akwai fili. To filin nan Shehu Ibrahim ke karantar da su, inda ba digon nan farin takadan nan akwai ilimi a cikin da Shehu Ibrahim ke bayyana musu, shi suke dauka. Maulana a Shehu Ibrahim Yas, wannan bawan Allah maganar shi yana sa ni gazaba sosai sosai sosai. Shehu Ibrahim ya kai wani lokaci da malumman Senegal gaba daya, saboda kasar Senegal an shimfida kasar ne da waliyai. In kashi wani kutubi wani bawa Allah da ake kira Shehu Muhammad Ahmad Bamba, Shehu Habibullah Hadimin Rasul, wannan bawa Allah si ya saya akan ruwa zai yi sallah, turawa suka ji tsoro suka koma da shi, saboda shi a kasar Senegal gaba daya ba wanda ya fi su almajirai, hatta sarki ko president duka almajiransa ne. Amma Maulana da Gausu wataran yana zaune, dabbobi suka zo suka kewaye shi, aka tambaye shi me yasa kana sakiya dabbobi suka kewaye ka? Sai yake kaman suna maka bayani ne ko suna mana bayani kewa mutanen waje za su sani. Aka ce don me Shehu Ibrahim yake ai gona na bayan gari, amfanin nan daga bayan gari ake kawo gida. To Maulana da Gausu Shehu Ibrahim Yas, ubansa Alhaji Abdullah a cikin kilarinsu in kazi Yasan akwai inda ake zuwa a kai ana ambatar su Mamsan Bujaila. Jaila Yasan ana nufin Maulana Alhaji Abdullah Kabir mahaifin Shehu Ibrahim, ana nufinsa da zaki. To a lokacin yaki da turawa, shi Sha Abdullahi Kabir mahaifin Shehu Ibrahim wallahi in ya sa abu gaba shi ya abin ya kima gurisa. Maulana Alhaji Abdullah shi hadirin ruwan hadari bai taba kan shi ba. Wataran yana tafiya hadari na gaba na zuwa shi yake Allah ka gabawan ka bai son ruwa, ban son ruwa ya taba ni. Yana tafiya shi ruwan na janyewa, yana tafiya ruwan na janyewa. To wannan shi ya haifi Maulana da Gausu Shehu Ibrahim Yas. An samu wani bawan Allah Shehu Abdullahi Singiti wanda yake kasan Murtaniya ya zauna. Wannan bawan Allah ya nemi matsayin Shehu Ibrahim nan, Annabi Muhammad ya nuna masa cewa ba naka bane amma zaka sadu da mai abun, saboda shi an nuna masa haske. Shehu Annabi Muhammad yake zaka shiga ketare ruwa ka shiga kasa, sunan mai abun nan sunansa Ibrahim, babansa Abdullahi ake kiransa. Wanda za ta haife shi mansa ko uwansa Aisha ake kiranta, man astujan kake. Wannan shi Abdullahi Singiti da ya taso sai ya hau ruwan Doso, akwai ruwa tsakanin Senegal da Mauritania, sai ya hau ruwan ya sauka, ya shiga gidaje manya-manyan malamai, yana son ya ga ko ya samu abin da Annabi Muhammad ya gaya masa. Ya shiga gidan Shehu Ahmadu Bamba. Wannan Shehu Ahmadu Bamba nan Allah ya ba shi wallafe-wallafe, ya wallafa tare da Annabi Muhammad, yabo Annabi Muhammad bila adadin. To shi Ahmadu Bamba ya zo ya kai a yau a Senegal akwai kyalanki tsakanin Yasin da muridai wanda aka san su da 'yan tuba. Ahmadu Bamba kenan, su ba su yadda Shehu Ibrahim ya fi shehunsu ba, su ma mu Yasin ba mu yadda Ahmadu Bamba ya fi Shehu Ibrahim tun dama bai fi shi ba. Wata ran shehu ne ya yi mafarki Shehu Ahmadu Bamba yana ma Shehu Ibrahim a taya. Aka wayi gari aka kawo wa Shehu Ibrahim labari cewa ga abin da aka gani, Ahmadu Bamba fa Hadimin Rasul yana maka a taya. Shehu Ibrahim yake haka nan ne, Ahmadu Bamba alimun tilmizun walwali. Ahmadu Bamba malami ne, in ka taba shi kowane fanni ka same shi, kuma in wilaya ne yana da kujera cikin waliyai, amma kuma hadimi na ne Ibrahim ne. radiyallahu ta'ala anhu. Shehu Ibrahim ya tashi zai ziyarci Ahmadu Bamba.
ya shiga tuba da ya shiga tuban ya shiga cikin masallacin Shehu Ahmadu Bamba iya masa sallama yana wa Ahmadu Bamba sallama sai ya amsa wani gari in ji wani kauye ne to ba da zuwa Shehu Ibrahim ba a san kaman ba Shehu Ahmadu Bamba cikin kabarin ba da Shehu ya masa sallama sai ya amsa wani kauye Shehu yake yaya na yi wa Shehu Ahmadu Bamba sallama bai amsa mini nan ba kauye ya sani ya amsa mini manyan suka ke haka nan ne da Allah ya masa ajali ya tashi zai shiga halwa shi yake abinda za ni yi munajati yi mu wani abu tsakanina da annabi saboda shi ban son wani ya bi ni inda nake saboda ya yi tarika shekara 30 ya wayi gari yake ya gamu da annabi Muhammad ya ba sa tarika da wata tarika daban amma inda ta ya shiga halwan Allah ya masa ajali kamin a gane to ba a same shi yadda za a same shi kamilin mutum a masa waka a sa masa likafani a masa sallah ba sai aka da bisa shi wurin nan amma mun yi wanga ne in ba mun yi dakalin gaba alaman kabari ba muridai ba za su bar mu lafiya ba shi ke da muridai amma muridai ba su da shehu Ibrahim muna da shehu kuma ba mu da muridai shi Shehu Ahmadu Bamba yana da almaziri da ake kira Ibrafal wannan Shehu Ibrafal Shehu Ahmadu Bamba ya sa masa azumi Ibrafal kai mini azumi kwana 4 da ya tashi ya koma gida sai jingirai da ake shayar da su yake a bar shayarwa shehu yake ayi azumi aka bar shayarwa kaji da dabbobi aka kulle su gaba da yawa shehu yake ayi azumi kowa sai yayi azumi ana nan cikin kwana 3 sai aka fara ana mutuwa gidan Shehu Ibrahim aka kawo labari Shehu Ahmadu Bamba kewa ga abin da ke tafiya fa a gidan almazirin ka Ibrahim sai yake gudu ku kira min shi da aka kira shi ya zo shehu ke na dauke maka ni na sa maka azumi na dauke maka sai ya tashi kuma yake to tun daga yau shehu ya dauke ba sallah ba salati ba komi ba su ma muridai ne suna nan kaga su masu rasta suna yawo a Senegal alhamdulillah nasu bara suke yi alhamdulillah nasu bara wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh insha Allah mala bakar Allah saka da alheri Allah biya bukatu baki daya ina ji lokaci ya riga ya kai kamar dama yanda ka ajiye ina ji a doktor wannan bawan Allah shekaran jiya da na kira shi na bashi labarin na ce mai gagayata baba ya ce in gayyace shi shi ya ce mai wai gaskiya ne da su je wani gari da ake ce ma kunyako inda na fari garin da kyau kunyako kenan ina ji daga wurin maulidin kenan ana kare maulidin ba su futa ba kai wani magana nan ga dake mu yan gida ne ba mu son wani magana shi ya ce wai a'a daman ya ji ma yana so ya ga bawan Allah nan yana jin labarin shi amma wani irin mutum ne gashi ma na abakar haka ya fari shi yasa Allah saka da alheri Allah biya bukata shi yasa da kunyakun kenan ya zo daga nan ganga shi yasa mun gode kwarai Allah biya bukata Allah saka da alheri sannan matar kuma ta zikiri ita kuma Allah biya bukatar ta Allah saka da alheri shi kuma na abakar alhamdulillah muna kara godiya kwarai insha Allah alhamdulillah mun gode to ina ji ba da bacin lokaci ba mara alheri muna zikiri da izinin chairman wato shine baba Alhaji kai za ka zo sai ka bude zikiri daga insha Allah bismillah kowa bude da shi chairman committee ya ce mu kun kana da kwana akwai kofi karfi اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق وخاتم لما سبقنا صراط براكي والهادي إلى صراطك المستقيم آمين وكتبروه والسلام الذي ألوف أنتم مالكين موسى نبيه الله لا تنقص يقول عن سواه والأكوان بروا
شوفوا سجادا يا سلوى الكبار شو إلى وجهك زمام القلب شو رميت لك شرب الدين لأعليك شرب أنا سلوك شوفوا إمام الأولياء بهذا الوقت برهموا فروض الأرض وتاكيد والإرفان برهموا شوفوا إمام الأولياء كلها بهذا الوقت برهموا فروض الأرض وتاكيد والإرفان برهموا شوفوا لقد أوتيت كل فيكون شوفوا
Allah